Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci sannan da sake saduwa cikin wannan shiri na mushakata, shirin da muke tattaunawa da ma'aikata da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wanda kamfanin Imzad Media kan gabatar muku karkashin jagorancin Mandawari Enterprises Nigeria Limited. A wannan yammaci kuma mun sake samun wani shahararren mawaƙi da za mu tattauna da shi, da fatan za ku kasance da mu. To madalla. To wannan mawaƙi mun fara tambayarsa cewa shin menene cikakken sunansa? Sunana Ado Isa Gwanja. Haka ne. To daga nan sai muka ce menene tarihin shigowarka masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood? To gaskiya dalilina na shigowa masana'antar shirya fina-finai da farko sha'awa ce. Abin yana bin sha'awa, ina kallo daga nesa kuma ina marmarin in yi. To tun dai muna zuwa kallo mu zo mu kalla tun muna daga tsallaken titi har ta kai muna tsallakowa kuma. Aka wayi gari muna shiga cikin mutane suna ganin mu har aka saba aka san mu. To ita kuma waka wannan tsohon ra'ayina ne dai da gaskiya tun da aka haifan ni Allah ya sa mun san waka. To amma takamaimai wane ne isilar shigowarka cikin Kannywood? Wanda ya zama silar shigo da ni akwai wani ana ce mai baba ɗan Yarabawa. Shi ne silar in zai je haka na kan bin sa na raka shi na je kallo. So su kuma dama ya same ni ina yawan zuwa state drama haka, ina yin state drama. To daga baya haka can sai muka saba da shi a haka ina dan bin sa kafin dai Allah ya kawo dan tuntuban da ya sa kowa yayi nasa waje sai na dan san mutane. To wannan shi ne. To za ka iya tunawa ko kun yi waka ta ƙuruciya lokacin da kake ƙarami, primary, musamman primary school, wadda yanzu za ka iya tunawa? Akwai wata waka da har yau ina son in yi ta, muna primary muke yin ta. Ana cewa goodbye teacher, goodbye friends, goodbye everybody, we shall go in road. Tomorrow we shall come again, come again, come again. To kusan dai abin da ya sa ban juya ta tuntuntuna ba saboda ba da Hausa ake yin ta ba. Kuma mafi akasari duk wayanda suke ji na Hausa suka saba ji. So sai ya sa ban juya ta ba. So sai wata waka ɗaya da suke wacce nake jin ita ce zan iya juya ta, ake cewa 10 10 12 20. Haka ne. To an taba tashin ka aji a ce ka rera? Gaskiya ba a taba ba. Ba a taba ba. To yanzu abinda za mu so mu sani shine wace waka ka fara rerawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood? To wata waka ce na yi ta nake cewa da jarin ga wasa nake son haɗa kuɗin aure, sai a ce wani ka ajiye ga wasa mu je gida a yi maka aure. Kusan ni kaina yanzu saboda lokacin na daɗe da yin ta ban san ma inda zan je in nemo waƙar. Kamar shekara nawa kenan?
gaskiya zai kai shekara 10 haka. Daga cikin waƙoƙinka wacce kake ganin kamar jama'a sun fi so? To gaskiya waƙata da ta fi tambari jama'a suka fi santa ita ce kujerar tsakar gida. To ɗarera mana kaɗan mana. Kujerar tsakar gida wajen zama na mata, wace duk ta hau ta ga miji take ta fi sara. Ka kuce in kwanta don ba barci na zo ba, ka kuce in tashi ba ku ganni da fuka-fukai ba, ka ku kai ni inda ba zai yiwu in fito ba, gangar kiɗan ta mata ce. Da na yi ta kusan duk waƙoƙin da nake yi ina rubutawa, saboda lokacin ba ni da ba a zuwa a ce mun yi yanzu. To daga baya kuma sakamakon irin na saba dama tun ina yaro na kan yin ta kawai haka ni kadai zan ji daɗin kayata, in ta rera kayata ni kadai. To sai aka zo aka same da aka ce marigayiya Allah ji kanta Aisha ɗan Kano za ta yi fim sunansa Kujerar Mata, sai ta ce da ni a ciki, sai na ce to ko ya kamata a yi waƙa tun da biki. Ka zauna muka yi magana kamar dai a yi ba ta ce kai a yi waƙan nan. To kusan gaskiya lokacin da muka yi na yin waƙar muka ɗauka bai ɗauke mu wani lokaci mai tsawo ba, don ba mu yi wasu mintuna da suka kai 15 ina yin waƙar ba, da yin kiɗanta da gama ta gaba ɗaya ba a fi minti 30 ba. Har ni dai kawai na yi waƙar. To daga nan da na fito kafin a samun kamera mu fara aiki, shi ya gama gyaran waƙa har ya turo a wayar wani. Aka zo aka tura mai waƙar, aka tura wancan sai na ga mutane suna ta karɓa. Wani yana nesa ma an buga ana waya da shi ya ce a turo mai ita. To sai na fara jin a jikina waƙan nan za ta yi yadda nake so. To daga nan ana haka kawai sai har ya zama ina zama soko, in na yi tafiya na je wani gari sai in ga a bakin kasuwa an sa waƙar ana ji, ni sai in tsaya ina kallon su ba su san waƙa ta bace. Wasu mawaƙa 'yan uwanka akan ji su da sautin murya mai zaƙi amma da gudunmawar na'urorin kwamfuta da na'urorin tace sauti. Kai kuwa sautinka yana zama ko da kwamfuta ko babu akan ji shi raurau. Wai me sirrin ne? Mafi ni tun kan na fara yin waƙa a studio ina yi live. Ko yanzu ba wani abu da bani da shi na live.
na yi komai da studio na da komai da zan ke yin komai live saboda mafi akasari wasu ƙetare wasu ƙasashen ma ba su yarda da mamin ba, sai mun je muke gani. Sun fi son su ga yadda ake yi, to shine dalilin da yasa komai dama ina da shi, dama can ina yi, to na rabu da su. Daga baya na dawo da komai na harhaɗa nake zuwa da akwai masu kaɗa min jita da komai da za su bugan na live. Kusan gaskiya in dai biki ya kai dai ko taro ya kai, to ba zan je ne mamin ba. To za mu so mu san daga cikin bukukuwa da ka halarta, wane biki ne kake ganin ka fi samun alheri fiye da kowanne? Gaskiya bikin da ba zan manta da shi ba biki biyu ne. Da wani biki da muka yi a yar gidan Tambuwal da ta Sokoto ba, da ta auri ɗan gidan Mangal. To daga wannan bikin da ba zan manta da shi ba, sai bikin wani dan uwana, kamar kuma an riga an zama yan uwa. Bikin ne ya haɗa mu, amma an riga an zama kamar ɗaya. Sunansa Faruku Kuru, shi ma a birnin Kebbi yake. To gaskiya ya iya girmama mutane, sannan bikinsa na ji daɗin bikinsa, ba zan manta da shi ba gaskiya. Ka taɓa samun wato kyautar karramawa, abin da ake kira award, da sunan cewa kai mashahurin mawaƙi ne? Na samu kamar ga wancan, shi ma wannan ne na girmamawa, da wannan na tsakiyan da wa'annan gasu nan. Akwai wasu ma da ba sa nan, da kuma wannan. To kusan duk saboda kusan sai na tsaya na ka kalla zan san a ina da ina aka bani. Lokacin da za ka yi waƙa, iyalinka na zama kusa da kai? Ina nufin mai ɗakinka na zama kusa da kai sanda za ka ƙirƙiri waƙa kake rubutawa? To mafi akasari duk lokacin da zan yi, da yake yi basirar ba ta mutum ɗaya bace, akwai mai kiɗa zai zo ya kiɗa, sannan ina son aiki na ya sauri, ina da wanda zai zo ya ɗauke ni na rera waƙar. To kusan ni kaɗai zan yi awa 2, in shi ne bai fi minti 20 da wani abu ba mun gama. To sai in yi komai da komai akan lokacin da nake so. Amma idan ina son kuma na yi waƙar da nake sa ran za ta zama hit, to dare nake bi, cikin dare zan tsaye da mai aikin wanda zai ɗauken ɗin da komai mu zauna mu aje shayi mu aje komai, muna hira, muna ga kiɗan da yana buga mu ko muna ta hira har sai na ji abin da nake son nasa. Wake na yi na ga yayi mini gata, kun ji irin salon bugun gangata. Wayo duniya rawar 'yan mata, na gaba ya zagaya ya koma baya. Wake ya yi mun ga yayi masa gata, kun ji irin salon bugun gangata. wayo duniya rawar 'yan mata, na gaba ya zagaya ya koma baya. Ye bani rugugin kiɗa na ce da ku in gai na masu gaishe ni, ko da ba za su amsa min ba. Mance batu na 'yan adawar mu magiya nake nufi, wanda zato suke salon bai zo ba. Masu suna ko ban irin matsayina na gani, tun da gani nake zayin ban kai ba. Ban yi nufin ku jani karba, zan so kusa nufi na ban rai na mai zayin wada ba. Gwanja yana nufin mawaƙin gata, zai yi wuya in ce ufan ba a zo ba. Wake ya yi mun ga yayi masa gata, kun ji irin salon bugun gangata. wayo duniya rawar 'yan mata, na gaba ya zagaya ya koma baya. Ke kai can ki duniya labari, adan na Gwanja wake nake nufi ba wai ba. Ita ɗaukaka ya damu sa take adawa, komai daɗewa na san ba za ta san sabo ba. Yanzu da mu ake yi, akwai a tashi na sani, wata ran ba za a je a damu ba. Idan ka ta kaf na haɗa babban kundi irin na zance, amma ba zan faɗi yanzu ba. Kun bi ni za ku sha labari, amma ba zan faɗi dukansa nan ba. Wake ya yi mun ga yayi masa gata, Kun ji irin salon bugun gangata. wayo duniya
haka ne. To amma daga cikin waƙoƙin da ka yi wacce mai ɗakinka ina nufin matarka ta fi so a cikin waƙoƙinka? Gaskiya waƙata da ta fi so ita ce wata waƙa da ita na yi wa. Mafi akasari waƙoƙin da ne mata ba su fi guda 3 ba. Daga haɗuwan mu har zuwa yau. Ka yi su ne kafin a biki? Na yi su ne kafin a biki. So kusan lokacin kuma muna zafi da ita sosai, kamar muna ganin abin ya yiwu ba ka san da abu in aka ce da alheri a ciki sai an dinga samun tangarɗa haka, musamman kuma harka aure shedan ya fi yawo a ciki. To sai a wannan lokacin tana cikin jin zafin wani abu sai ne mata waƙa. Takan sa waƙar ta zauna tun kan mu aure ta kuka ta ji kayanta, har bayan mun yi aure ranar biki sai aka buga waƙar ranar biki. To shine sanadin ma sanin waƙar. So shine ta fi son wannan waƙar fiye da kowace, ko da yaushe haka za ta zo ta buga. Sai wata waƙa kuma da ne mata ita ma again, ta lokacin da ake cewa ku rabu da su mun ba su wata 2 a yanzu kaza za su rabu, bayan ba riƙe aure 'yan fim suke ba kaza sai muka shekara har aka haihu. Shine ne mata wata waƙa da nake cewa Maimuna ta zama matata sannan uwa a gurin 'yata, rabu ne ya yi masu baƙi na ciki su ƙara yawan kwana. Kana nufin ka ya ƙota ne da sautin waƙa? To shi kenan. To yaya kuma alaƙarka da ainihin mawaƙa 'yan uwanka? Kuna da kyakkyawar fahimta ko akwai wani tashin-tashina? Gaskiya alaƙata da mawaƙa sunan da 'yan uwana kawai. Kuma duk wani matsayi da na tafi akwai matsayin da kake zuwa wanda in ba ɗan uwan naka ba wanda zai zauna da kai. To amma ni gaskiya ina ganin ba wani mawaƙi da ba zan iya zama da shi a kowane hali yake ba. Haka 'yan uwana masu shirya fina-finan Hausa ba na jin akwai wanda zai shiga wani hali na guje shi. Saboda ni ina tunani akan wani abu zai iya faruwa da ni ma kafin ɗan uwana ya zo, su za su zo. Mun fi kusa da juna, mun fi shakuwa, mun fi komai tare. To gaskiya ni bana da wani kishi akan kowa, saboda komai lokaci ne, kuma kai ne ni ne. Duk ko me zan yi ba zan zama kai ba, kai ma ba za ka zama ni ba. To kaga babu abin tada hankali. To kuma wata tambaya shine, wani jarumi ka fi so ya hau kan waƙarka, abinda ake kira mamin, in ka rera waƙa a ce shine ya hau a matsayin jarumin fim? To an yi kusan bani da waƙar da jaruman suke hawa. Mafi akasari waƙoƙin da nake yi ba su wuce na biki ba. Kuma sau tari in na yi cewa za a yi na lokaci kaza za mu yi fim ɗin, duba mana ka zo ka yi mana waƙa. To shi sai ka yi waƙa sannan sai su. To bari mu sake komawa baya kaɗan. Kaɗan rera mana waƙar da kai wa ainihin ita matarka kafin Allah ya baka aurenta, wadda ka ciyo ta da yaƙin waƙa. Rayu da ni mu mutu tare, wallahi kin yi min halacci, idan na bar ki duniyan na Maimuna na yi ragon azanci. Maimunatu a zuciya kin yi kafuwa irin ta marke. Yama? Ita daka ta ce da Gwanja, ni babu wanda zai raba ni. Yawwa. Gwanja da ke na kan yi kwana in tashi ko a wacce rana, in tabbatu a kan ki Maimunatu a ko'ina na zauna. Dan na tsaya jiranki baya tsari na ɓata lokacina, idan na gan ki kusa gani ba na zama cikin takaici. A ƙarshe ina ka sami suna Gwanja? Domin akwai wani babban
mai shirya fina-finai kuma ya taɓa rike shugabancin ƙungiyar masu shirya fina-finai ta jihar Kano, ya taɓa zama kuma ma'ajin masu shirya fina-finai na ƙasa. Me alaƙa ka da shi? Akwai alaƙa. Ya take? Dan yanzu shine uban ma. A yanzu? Tunda uban ya tafi shine baba. Wane ko Shine babba a gidanmu. haka ne. Bayan wanda yake sama da shi ya rasu, yanzu shi kaɗai ya rage mana. Mutum nawa ne tsakaninku? Akwai ya kai mutum 10. To madalla, masu kallo da saurare iyakacin wannan shiri kenan da muka tattauna da fasihi shi ma shahararre kuma gwani mai da'a mai mutunci Ado Isa Gwanja, wanda muka tattauna da shi akan irin basirar da Allah ya bashi wajen shirya waka da rerawa da kuma samun karbuwa wajen dubin dubatar jama'a al'umma Hausawa da ma wani ba al'umma Hausawa ba. A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar shirin, Ibrahim Muhammad Mandawari ke cewa mu shakata.